Martanin zuciya. Assalamu alaikum, Habibi sanda zuwa. Habibi? Ke dalla dakata. An san ke kurma ce, ya ce na san ki, saboda haka ije yanke harshen sa. Sai da yanke harshe kafin zaki dawo kuma ki dinga yin magana. Wannan soyayya ce? Ki sani hakan ba soyayya bace, cin amana ne. Habibi wai da gaske ne haka? Idan har da gaske ne Habibi, zan ji zuciya. Habibi sai mun magana. Ke dakata, waye zai miki wasa anan? An gaya miki baya iya magana. Sai mun magana. Tunda ba ka ji Habibi sai mun magana cikin zuciya. Martanin zuciya. Kar da ka bar ni a ce dai. Martanin zuciya.